sai ka san yanda ake yin wannan ibadar. Juma'a in ka lura da ita yanzu ka tabbatar mafi yawan mutane juma'a suke zo amma ba su santa ba. Mutum ne zai zo ranar juma'a liman yana hudu ba sai dinga cewa ku tashi ku gyara sahu, ku daidaita ba daidai kuka yi ba, ya yi banna. Yana yin maganar shi kenan ya barin juma'arsa. In ya sa ka tashi ka gyara ya cuce ka. Idan za a gyara sahu sai lokacin da aliman ya sauka za a tada iqama aka ci a daidai sahu to sannan sai ku daidaita. Sannan mutum zai shigo masallaci na juma'a yana ji liman yana hudu ba yana hirarsa, ko da ka yi ishara ya yi barin juma'arsa balle ya magana. Wani ya zo kuma ana cikin juma'a sai dinga raba mutane yana tsallakawa, shi ma yana raba tsakanin mutum biyu ya yi barin juma'a. In ya dinga tsallaka mutane ya yi barin juma'a, domin juma'a ta bambanta da sallah guda biyar ɗin nan dabban take. In ka tafi juma'a tun daga gida har ka je masallaci duk ta kuɗe ibada shekara 20 Allah ke rubuta maka. In ka tashi dawowa haka bayan an gama kuma a baka ladan ibada shekara 200, sannan rubuta maka ladan haji, a kankare maka zunubi daga wannan juma'ar zuwa wata juma'ar da kuma ƙarin asabar da lahadi da litinin. Kullum haka ake, amma kana yin wancan duka gama. To saboda haka yin ibada sai an nakalce ta ga yanda ake ga yanda ake ga yanda ake.